wanda ya mutu da fajirci, wanda ya mutu mutumin banza, wanda ya mutu bai tuna da maganar mutuwa da abin da zai zo bayan ta ba, wanda ya mutu ya yi ko in kula, ya yi oho da harkar lahira, ya manta da Allah maɗaukakin sarki zai manta da shi, amma zai tuna da kansa a ranar. Mala'ikun da za su zo za su fara fisgar ransa ne. walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum, duka da wulakanci da tozarci haka za a cire ran, kuma aka zo ma a ce akhriju anfusakum, ciro ranku ba mu, ba za ka iya cirewa da kanka ba, sai an cire ta da ƙarfi, wannan zi'ati gharqa, da ƙarfi za a tuge ran. ina so in kwatanta maka yadda kake yanka dabba alayyaku fede fatar. ina so ka kwatanta mun inda dabbar tana da rai kuke fede fatar, kuke yadewa daga jikinta. ina so ka maida abun akan kanka, a ce ba dabba ba ce, kai ne, a kwantar da kai a yi fiɗa, ana cire fatar ka, ana yadewa, ana so a raba fatar da tsokar jikinka. to ina so ku kwatanta da abin da ya fi kusanci da jikinka sama da fata da wannan, a ce kitsin jikinka, a ce ana so a tsamo shi daga jikin nama. to ba shi ba, a ce layers inda suke cikin naman a ce a cire wani a raba shi da wani. to ba shi ba, ya kake tsammani rai yake sarkafe da gangan jiki tun kana wata 4 a cikin mahaifiyarka. Allah ya aiko mala'ika ya dura maka ran a cikin jikinka, sai zama yana sarkafe a jikin jikinka gaba daya, sai yau aka ce ana so a cire a raba. don Allah ya kake tsammani wannan rabiya za ta zama? wata irin tiyata, wani irin fiɗa za a yi kafin a zaro wannan ran a raba shi ya zama rai daban, gangan jiki daban, kuma a ce da ƙarfi ake so a cire. la ilaha illallah. wannan zi'at, ku zaro da ƙarfi kuma ku dake shi kafin ku cire. kuma idan da ku dake shi yadribuna wujuhahum wa adbarahum, ku dake shi ta fuska, ku dake shi ta baya. sannan ku zaro ran, haka za a zare cikin tsanani da firgici da bala'i. sannan bayan an zare kuma a kawo abu mai wari a ce a dora a ciki, ran ma yana wari, ran ma yana ɗoyi, a ɗauka ana dirda wannan ran